Larabawa ba su gushe ba suna ta hayayyafa suna yaɗuwa a ban ƙasa, suna kan addinin kakansu Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam tsawon ƙarnunnuka masu yawa, har zuwa lokacin da Allah bisa ƙaddarawarsa ya kawo wani mutum da ake ce masa Amr bin Luhai al-Khuzai. Wannan mutum ya kasance mutum ne mai yalwar gemu da shiga irin ta mutanen kirki, a inda mutane suka riƙa zaton cewa wali ne, saboda duk wani aiki na ɗa'a wannan mutumin ya shahara da aikatawa. Mutane sun ruɗu da shi matuƙa, hakan ce ta sa suka ba shi dukkan yadda, duk abin da ya gaya musu suna ɗauka. Wata rana ya tafi zuwa ƙasar Yaman, a inda ya je ya ga gumaka ana bauta musu. Lokacin da ya tambaye su game da waɗannan gumaka, sai suka ce, muna bauta musu ne duk lokacin da ba a yi mana ruwa ba, sai mu bauta musu muna masu kamun ƙafa da wannan bautar tasu zuwa ga Allah sai a yi mana ruwa. Sai wannan abu ya burge Amr bin Luhai, sai ce, ni ma da za ku bani gunki ɗaya da na kaiwa mutane na. Sai suka ba shi wani gunki mai suna Hubal. Wannan gunkin Hubal yana da hannu ɗaya ne, ɗaya hannun an karye shi. Daga nan ya ɗauko wannan gunki ya taho da shi ya kawo shi Makka, sannan ya kira Larabawan Makka da zuwa ga bautar gumaka. Ba tare da tangarɗa ba, Amr bin Luhai ya samu mabiya. Daga nan aljanu suka gaya masa ya tafi Judda, nan ma akwai wasu gumakan ya tono su. A can ne ya je tono gumakan mutanen Annabi Nuhu, wanda tun da aka yi ruwan ɗufana ruwa ya ta gudu da su har sai da ya kawo su wajen Judda, sannan ƙasa ta binne su. To aljanun Amr bin Luhai suka nuna masa wa'annan gumaka, sannan ya tono su ya ƙara turawa Larabawa. Tun daga nan Larabawa suka lalace, addininsa ya gurɓace, aka wayi gari babu wani gida face akwai gunki. Hatta Ka'aba sai da suka zuba gumaka guda 360. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, na ga Amr bin Luhai a wutar jahannama yana jan kayan cikinsa, saboda shi ne wanda ya fara gurɓata addinin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Wannan yana nuna maka hatsarin bidi'a da biyewa malamai su umarce ka da abin da Allah da manzansa ba su sa ka ba. Addinin Larabawa ya gurɓace, ta ya za a yi al'adunsu su zauna lafiya? Tun daga nan al'adunsu ma suka rika canja salo daga kyawawan ɗabi'u zuwa munana. Sai ya zamana ɗabi'u na jahilci da wauta da sakarci sun yaɗu a cikin Larabawa, tare da cewa akwai wasu burbushi na kyawawan ɗabi'u da addini a tattare da su, waɗanda ba su ƙare ba har zuwa aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana ɗaya daga cikin mugayen ɗabi'un Larabawa waɗanda suka shahara da aikatawa a lokacin jahiliya, lalacewar ma'amalar auratayya, ta yanda aure a lokacin ya kasu kaso 4. Nau'i na farko, auren sadaki, shine auren da namiji zai nemi auren mace a wajen iyayenta, ya turo da nasa waliyan a biya sadaki a ɗaura aure. Wannan auren da musulunci ya zo shine wanda musulunci ya goyi baya. Nau'i na biyu, da zarar budurwa ta isa aure, samari kamar 8 zuwa 9, amma ba su kai 10 ba, daga 9 abin da ya ƙasa, kowanne daga cikin waɗannan manema sai ya take ta, wato ya sadu da ita. Bayan ta samu ciki sai su rabu da ita. Da zarar ta haihu sai ta aika a kirawo waɗannan mutane su zo wajenta, sai ta zaɓi wanda take so, sai ta ce shine uban ɗan. Aure na uku, wannan auren kuma aure ne da matar aure take yi. Mace da mijinta suna zaman aure, sai dai watakila ba su haihuwa, ko kuma suna haihuwa amma mijin rago ne, ba jarumi ba ne, ma'ana ba shi da ƙarfi wajen a filin daga. Wannan ce za ta sa mijin da kansa zai ba mace kuɗi, ya ce ta nemi wani jarumi gwarzo ya je ya sadu da ita. Idan wannan gwarzo ya sadu da ita aka samu rabo, shi kenan ɗan na uban ne, shi wannan mijin wannan matar, ba na wancan wanda ya sadu da ita ɗin ba. Haka suke aikata wannan, sai mutum ya ba matarsa kuɗi ta riƙa zuwa wajen wani mutum wanda zai riƙa saduwa da ita kullum, ta je ta dawo. Shi kuma yana zaune da ita, amma ba zai iya kusantar ta ba har sai an tabbatar an samu ciki. Da zarar wancan ɗin ya mata ciki, shikenan daga nan mijin ya halatta ya riƙa saduwa da ita, tunda dai an tabbatar cikin ya samu na wancan na waje ne.
sukan yi hakan domin kwaɗayin samun ɗa mai ƙarfi ko samun ɗa mai wata dangantaka mai girma, kuma in an haifi ɗan sai shi wannan mijin ya rika cewa ɗansa ne. Kaga wannan abu ne wanda yake mummuna wanda mutanen jahiliya suke aikatawa. Nau'i na hudu, wani aure ne da za a samu mata a zuba su a cikin gida, sai kowace mace a samu wani adadi mai yawa, ko da adadinsu ya kai mutum 100 za su zo su afkawa mace ɗaya. Idan adadi mai yawa suka sadu da mace, da zarar ta samu rabo sai su watse. Bayan ta haihu sai a kira wannan adadin sai su zo su hau layi. Bayan sun hau layi, akwai mutanen da su aikinsu kawai shine sanin waye ɗan wane waye baban wane ta fuskar sanin kamanceceniya tsakaninsu. Daga nan sai a kira waɗannan ƙwararru masana kama, sai su kalli jaririn, su bi mutanen nan ɗaya bayan ɗaya, su duba wanda ya kama da jaririn sai su ce shine uban ɗan, shi kenan ta zama matarsa. Waɗannan mugayen aurarruka waɗanda mutanen jahiliya suka aikata, yayin da musulunci ya zo ya rusa su gaba ɗaya, sai wanda ake biyan sadaki da sharaɗi da waliyi da shaidu. Wannan ce ta sa akwai hadisi ingantacce cikin sahihul Bukhari, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun wa annabi tambayoyin da har ta kai ga annabi ya fusata. Wani ya tambaye shi abu kaza, annabi ya bada amsa. Wani ya tambaye shi yace man abi, waye babana? Manzon Allah ya ce abuka Hudhafa, babanka shine Hudhafa. Har annabi ta kai ransa ya ɓaci. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ya tashi ya magana, ya ce ainihin Allah ne kaɗai mafi sani da suwaye iyayenmu, domin mun fito ne daga jahiliya. Ya ainihin nemi gafarar abin da mutane suka aikata, ya lallashi manzo sallallahu alaihi wasallam. Almuhim, sayyidina Umar ya ambaci cewa Allah ne kaɗai ya san suwaye iyayenmu. Sai 'yan shi'a la'antattu suke cewa kaga sayyidina Umar wai ɗan zina ne a cewar su. Allah ka kyauta, amma kuma gaba ɗaya ba haka ake nufi ba. Sayyidina Umar an san waye babansa, Umar bin al-Khattabi, mahaifinsa shine al-Khattab. Ya faɗi wannan yana mai nufin a dunkule mutanen da ke gurin, domin gaba ɗaya sahabbai sun fito ne daga zamanin jahiliya, kuma a zamanin jahiliya akwai aure kala-kala, aure wanda yake mai kyau da mara kyau. To saboda haka irin wayancan aurarruka na jahiliya da musulunci ya zo ya rushe yin su, sai ya tabbatar da aure na sadaki. Amma ƴaƴayen da aka haifa ta fuskar wancan auren ba a ce masa zina, sunansa aure, domin shari'ar musulunci ko a yanzu tana da tsari. Inda a ce Kiristoci za su shigo musulunci, ɗan da suka haifa a Kiristanci ba a ce masa ɗan zina, ko da kuwa sun haifi ɗan ne a titi a bisa al'adarsu ta cewa sai an haifi ɗa a titi sannan ake ɗaura aure, ko kuma a'a sai mace ta yi ciki ma tukun sannan za a ɗaura aure. Kaga a musulunci wannan zina ne, amma kuma a addininsu suna kiran shi da suna aure. Tunda har sun yi maslaha akan aure ne, ba a cewa 'ya'yan zina ne bayan sun shigo musulunci. Wannan shine ka'ida ta musulunci. Addinin musulunci ya tabbatarwa da ahalin jahiliya da dukkan mabiya addinai bayan sun musulunta, ya tabbatar musu da aurarrukan su a matsayin aure, tare da ya hana su ƙara yin irinsa a cikin addinin musulunci. Don haka ‘ya'ya waɗanda aka haifa ta waccan hanya za su gaji iyayensu. Wannan ita ce magana wacce take tabbatacciya a addinin musulunci. Yana ɗaya daga cikin mugayen ɗabi'un mutanen jahiliya, mutum zai auri macen da mahaifinsa ya saki. Uba ya saki mace yau, gobe ɗa ya je ya auro ta. Sannan suna gadon duk abin da mahaifinsa ya bari har da matansa. Idan uba ya mutu sai ɗa ya gaje matansa har da mahaifiyarsa. Amma sauran matan ubansa in ya so ya siyar da su, in ya so a matsayin kadara, in ya so kuma ya zauna da su a matsayin matansa. Babu shakka wannan mugun abu ne wanda mutanen jahiliya suke aikatawa. Haka kuma ma daga cikin mugayen ɗabi'unsu sukan haɗa auren ya da ƙanwa su aura. Sannan daga cikin mugayen ɗabi'unsu mutum zai auro mace ya sake ta kuma ya auro mahaifiyarta. Dukkan waɗannan ɗabi'u ne gurɓatattu munana, yayin da addinin musulunci ya zo sai ya hana su. Yana ɗaya daga mugayen ɗabi'unsu sun mai da giya a tsakankaninsu kamar ruwa. Shan giya a wajensu wani abu ne wanda har gasarsa ake. Yana ɗaya daga cikin mugayen ɗabi'unsu mayar da waƙa a matsayin wata hanya ta koyo darussa na rayuwa, ta yadda mawaƙi yana da ƙima irin ƙimar da malaman addini suke da ita a yanzu.
ta yanda inda za a samu wani mawaƙi ya taso a wata ƙabila sai a rika zuwa wannan ƙabila ana mata murna ana mata sambarka game da samun wannan mawaƙi. Yana daga munanan ɗabi'un larabawa kafin zuwan musulunci saurin fushi, rashin haƙuri, sukan yi yaƙi akan ɗan ƙanƙanin dalili abinda bai taka kara karya ba sai a kama yaƙi a zub da jinane masu yawan gaske. Yayin da addinin musulunci ya zo sai ya musu gata, ya hane su daga waɗannan munanan ɗabi'u, ya umarce su da kyawawa. Idan mun zo halka ta gaba za mu ɗora a inda muka tsaya insha Allahu ta'ala. Amma kafin mu yi sallama, idan wannan shine ziyararka ta farko a wannan shafi, ka danna subscriber sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne kaɗai za mu riƙa sanar da kai a duk lokacin da muke gabatar da waɗannan shirye-shirye.